Barka da zuwa Busy Mobile, Busy Mobile ce. Ta hannunka. Kai. Kuna da magiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an muku dogon aiki bakin aiki. A lalace sai an zai tattabara kwaya 333 an je an sake su a jejin Sambisa. Sannan auren goyi. To in tsara gafar jami'a bini. Abin dahihi ne. Za a sayi tattabara. Za ku kawo kuɗin tattabara. Sannan za ku kawo kuɗin aiki abin sadaka. Kala gafata malam mu da yanzu haka mun fito da ATM namu already mun biya layi yayi yawa amma so muke ka bari zuwa next week in muka zo za mu kawo ma kudin ka yaro kaya ya dinki a gindan ka ba dai kuna da ATM din ba alhamdulillah yaro wannan POS machine abin da yasa na saye na aje shi a gidana. Kamfanin Busy Mobile sun mana hudu ba mu daina yawo da kuɗi saboda barayi, saboda wutar nefa za ta iya kona mana gida gaba ɗaya mun yi asara. Kawo ATM nan asa. Wannan aiki mai sauƙi yaro. Barka da zuwa Busy Mobile, Busy Mobile ce. Barka da zuwa Busy Mobile, Busy Mobile ce. Alhamdulillah yaro. Barka da zuwa Busy Mobile. Ai mu tuni mun samu ci gaba. Kamfanin Busy Mobile ya wayar da mu. Tsofaffi, mutanen ƙauye, mutanen birni, 'yan kasuwa. Kamfanin Busy Mobile ya kawo mana ci gaba. Ya ce mu daina yawo da kuɗi niki-niki. Duk inda muka je mu yi amfani da ATM mu cire kuɗi. Allah ya muku albarka yaro. In Allah yadda aiki kamar yankan wuka an yi kuma an gama. Yawa ba komai. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Busy Mobile Consultant za su koyar su mayar da ku agent na bankuna daban-daban yadda abokanan hurɗan bankunan za su iya zuwa kai tsaye gare ku su yi ajiya ko fitar da kuɗi nan da nan maganin bin dogon layin ATM ko a cikin banki. Ko da baka taɓa zuwa banki ba za a buɗe maka account da lambar wayar. A yi maka katin ATM a nan take kuma ka fara aiki da account ɗin ba jira gwareje ka dawo. Kuma ka tura kuɗi zuwa ga kowanne banki da kake bukata a faɗin ƙasar nan. Kuma har ma kai saye da sayarwa kamar katin waya, DSTV, PHCN da sauransu. Wannan dama ce ga ƙananan 'yan kasuwa da matsakaitan 'yan kasuwa akan sabon tsarin Central Bank da ta kawo na cashless. Ɗan uwa, 'yar uwa, shin kuna da labarin lambar waya ku zai iya zama lambar account ɗinku na banki? Kar ku manta kamfanin Busy Mobile Cashless Consultants Limited ta kawo muku wannan taro. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓi manajin darakta Alhaji Aminu Busy a lambar waya kamar haka: 07039557. Barka da zuwa Busy Mobile, Busy Mobile ce.